Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. A daidai wannan lokaci mun zo muku da rahotanninmu na yau yayin da muka yi wata tattaunawa da shugaban matasa Isa Musa Abakalek, shahararre wanda duniya ta riga ta sani. Ga yanda tattaunawar mu ta kasance da shi. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Lalle hakanan ne dan jarida. Wannan zance ba wai barin shi ne ya wuce ba, kamar ba wai ba ni da labarin shi bane ba. Da aka ce wasu barayi sun hudo wani salo suna yawo da Bible, kamar da Bible, wato littafin Kiristoci 'yan uwanmu. Sai sun shiga daga cikin gida, ka ba su dama sai su hudo bindiga su maka attack ko su kashe ka. To wannan abu wai ba shiru bane ne, baban da labari ba. Daidai lokacin da abun ya faru ina zaune ina ta nazari ne, ina bincike in bi diddigin abun dan in faɗi abun da yake da hakikanin gaskiya. To wannan abu ba wani abu bane, wasu makiya ne sun ga Niger tana zaune lafiya, suna so su shigo mu da wani tsari ta yadda za su haddasa mana rikici. Yanzu aka ce Kirista, kamar wani yana shiga gida da Bible da bindiga a cikin sakotkin, kai dibin Kirista ne ya maka attack, ya kwace maka kudi ya kashe ka. Kenan wani rikici ne ake so a haɗa mi mutane ba za su yarda da Kiristoci ba. Alhali mu ko Niger muna da Kiristoci, kuma muna girmama tsakaninmu mu da su, 'yan uwanmu ne Hausawa, masoyanmu ne. Kuma mu a Niger ba mu da bambancin addini. Mu a Niger ba yiwa maka huto ka je wannan Kirista wane ne ka zage shi, ka la'ance shi. Mu ba mu san wannan ba, a kasashen waje muke gane shi. Saboda haka makiya ne suke su yi amfani da wannan dama. Sun ga Niger tana zaune lafiya, sun ga kasashe da yawa ana rikicin kabilanci da addini, suna so su shigo mana da wannan sala. To makiya wallahi ba ku isa ba. Nous, entre le musulman et le chrétien nigérien, on est unis. On est unis. Kun gane, mu tsakaninmu da su muna da haɗin kai da son juna a tsakaninmu na zamantakewa, na zaune lafiya, na tabbatar da demokradiyya a Nijar ba yau ba, shekaru aru-aru. Saboda haka wannan wasu makiya ne suke so su shigo da wani salo. Hattaranku 'yan Nijar, hattaranku Kiristocin Nijar, hattaranku Musulmin Nijar, suna so su haddasa mana wani kiyayya tsakaninmu da 'yan uwanmu ne. Mun kuma ba mu san wannan ba. Le Chrétien Nijar, mu mun san Kiristocin Nijar mutane ne masu riƙon amana. Ni na zauna da Kiristoci da pasto ɗan Nijar wanda yake da kima da daraja, wanda amana ma in ka bashi shekara da shekaru zaka isko shi a nan wurin bai cinye maka amana ba, kuma na kuɗi. To kaga kenan mu muna da yarda tsakaninmu. Wannan strategy ba ta zuwa da mu. Saboda haka wannan shine gudunmawa ta a matsayina na Aba Khalid, Isa Musa wanda aka fi sani Aba Khalid, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya na Nijar. Wannan Kiristoci babu wanda ya isa ya gama. Kai wannan ba ma Kiristoci bane, bun yarda ba wanda suke shiga gida da bindiga ba Kirista bane, ƙarya yake. Ku bincike su, ku kame su duk inda ku gansu. Ku kama su, ku tara musu mutane. Assalamu alaikum. Masha Allah, mun ji daɗin tattaunawa wannan da muka yi da kai da ka bamu lokacinka, Aba Khalid. Mun gode. Ba wasa 'yan Nijar aikin ku, ba wasa aikin ku, sai Nijar sai ba wasa 'yan Nijar. Tuleman 'yan Nijar, ba wasa aikin ku, mu ne dai 'yan Nijar. Dan talakawa ke wakar 'yan Nijar, mu ne dai 'yan Nijar. Tuleman 'yan Nijar, 'yan Nijar.
Islam accent.